nake son ki Fatima ya sarauniyar mata, sanyi ruwa da iska a san ki ba za su sa ni kirma ba. Idan na samu sirrin yabin ki ba za na koka komai ba, ruhin ba zai yi sanyi ba bare na waiwaya. Ha filin yaban ki ne za na tura wahalar zuwansa duk nisa, da an kiran ki sanyi a zuciya san ki ne yayo rassa. Umarin kiran ki sabko na ganki ko ijiyar mu ta kasa, sansar irin karamcin ki wanda duyan kiran ki kin amsa. Tilas a so ki tilas a bi ki kaunar ki ta zamo mafita, san babatin na basa ko za a ce min in ba da rifansa. Hubbin rasula ai mu ne, mu masu san karima ne, kafin nabi du ɗaya ne, yan da'irar ma'aiki ne. Ni ban da damuwa in kika amsa wa bukatuna, in ganni gani dabu da ke me za ya damu kalbina. Sai na yi godiya tun da na gane kina da tausayina, na durkusa gare ki ummi ke za ki share kukana. Na kwallashe ladan sanar da iyamanci ya kasiduna, kuma kara haƙuri soyayyar zahar za ta mana rana. Idan babu ke ina da zan saka ruhi ya bar yawan ƙona, kowa da na sani kan faɗi make ce